Jama'a masu kallon mu a labarunmu na abun al'ajabi da ilmantarwa, a yau ni Umar Bahaushe zan waiwaya ƙasar Faransa shekara 500 da suka gabata don kawo muku labarin wani abun al'ajabi da ya taɓa afkuwa a ƙasar Faransa a ƙarƙashin daular Romawa. Jama'a za ku ji wannan labarin kamar wani labarin ƙanzon kurege, amma abun ba haka ba ne. Tarihi ne da masana tarihi suka tabbatar da afkuwarsa. Jama'a wannan tarihin abun al'ajabin ba komai ba ne illa annobar rawa, wato dancing pandemic a turanci. Sai ku biyo mu don jin cikakken labarin. Wannan annobar ta rawa ta faru ne a shekaran 1518 a wani gari da ake ce ma Strasbourg Alsace. Jama'a, Strasbourg Alsace gari ne da ya yi zamani a ƙasar Faransa ƙarƙashin daular Romawa. Ana nan wata rana kwatsam sai ga wata tsaleliyar budurwa mai suna Trophy a tsakiyar titi tana ta tika rawa. Kaman kiranye, kafin ka ce kwabo sai ga wa'yansu dandazon 'yan mata da maza sun nufo wannan budurwa don taya ta rawa. Haka wannan baiwar Allah da dandazon 'yan mata da mazan nan suka yi ta tika rawa ba dare ba rana kuma ba tsagaitawa. Tarihi ya tabbatar da cewa ya kai tsawon wata guda suna ta tika rawa. Wannan rawa ta dandazon 'yan mata da maza na cike da abun al'ajabi, lura da adadin tsawon lokacin da suka kai suna tika rawan da kuma yawan adadin mutanen da suka rasa rayukansu wajen rawan. Tarihi ya nuna cewa tun da suka fara rawan ba su tsagaita ba har sai da ɗaya bayan ɗaya suka yi ta mutuwa. Tun ranar farko sai an ɗibi gawa 15 har ta kai fastoci, likitoci da jami'an gwamnati na kawo musu ɗauki, suna umurtarsu da ba su shawara akan su tsagaita da wannan rawa, amma abun ya faskara don kuwa sun yi nisa ba su jin kira. Da fari an zata rawan nishaɗi ce, amma kash sai daga baya aka gano ashe rawan mutuwa ce. Jama'a, har yau masu bincike na kokarin gano musabbabin abin da ya jawo wannan annobar rawan da ta halaka mutane har kusan 400. Waɗansu masana tarihi sun ce aljanu ne suka shige masu rawan, waɗansu sun ce taɓin hankali ne, waɗansu kuma sun ce cutar rawa ne. To mu dai koma menene muna roƙon Allah ya kiyaye na gaba ya kuma raba mu da afkuwar annoba kowane iri ce. Jama'a, da haka na kawo takaitaccen wannan tarihin abun al'ajabin da ya afku shekara 500 da suka gabata a Faransa a wani gari da ake ce ma Alsace Strasbourg. Don samun labarai makamantan haka masu abun al'ajabi da ilmantarwa, sai ku biyo mu a shirinmu na gaba.